So gaskiya ne, inda ya yi mini ne na gane. In dai amo ne kan shi bandai na shi zancen gaskiya. Wannan waka shahararren mawaƙi ne wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, mawaƙin da ya fice a ɓangaren waƙar Hausa. A yanzu haka Hamisu Breaker ya shirya sakan muku zafaffiyar waƙarsa nan da ba da daɗewa ba. Domin jin ya waƙar take, ku biyo mu nan da ba da daɗewa ba. Amma za mu so idan har yau ka fara zuwa gidan TV nan namu, ka fara da danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa ne, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share domin ka tabbatar mana da cewa kai namu ne. Sannan ka yi mana comment, ki yi mana comment, ku yi mana comment. Kar ku manta, yin comment ɗinku a gare mu shi zai tabbatar mana da menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Mun gode.